Al'adunmu abin alfaharinmu. Hausawa mun san cewa dai al'adunmu ba abin da suka bari, tun daga kama daga suturunmu da abincinmu da sana'o'inmu da duk wani harkokinmu da muke yi na yau da kullum. Yau za mu duba ɗaya daga cikin abinciccikanmu na Hausa na gargajiya, amma ba abinci da za a ci domin a koshi ba. Abinci ne wanda za a ci domin a ji nishaɗi, wato abin da ake cewa alawa. Alawa ana shanta ne domin nishaɗantarwa, domin kuma idan an ci abinci a dan sa a baki a dan ji wani abu mai dan zaki, ko kuma idan ana zaune ana hira ko ana tatsuniya, akwai abubuwan da ake taunawa a baki a ciki wanda ake ci, irin su alawa, su aya, su kantu, su gyada. Waɗannan suna daga cikin abincinmu na Hausa na gargajiya. To yau za mu duba sana'ar yin alawa. Bahaushe ma ba a bar shi a baya ba. Yadda turawa suka zo ƙasar Hausa suka tadda mu da alawanmu, saboda haka suka kwaikwaye mu ma suka kawo mana sabo. Yau za mu yi magana ne akan alawa, farar alawa da ake yi a wata unguwa da ake cewa Madafa a Ƙofar arewa a garin Gezawa. Yau ga mu a Gezawa inda ake yin wannan farar alawa wadda ake janta. Wannan alawa ba komai bane illa sukari da lemon tsami. Idan aka samu sukari, za a saka sukarin nan a cikin abin dafawa, a dora shi akan wuta. Idan aka dora shi akan wuta, sukarin akwai alamar da yake nunawa ya dahu, waɗanda su masu yin alawar sun san abin da suke fahimtar cewa sukarin ya dahu. Idan ya ɗauko dahuwa, za a kawo lemon tsami rabin guda ɗaya, a ɗan matsa ɗaya biyu sai a bar shi ya ƙara. Bayan an gama dafa wannan sukari, za a zo a samu wani waje da yake malale ne na siminti da aka yi shi domin wannan sana'ar kawai. Za a zo an same shi dama an share an goge, sai a zo a malala wannan alawa a kai. Idan aka malala wannan dafaffen sukari a kai, ya dan sha iska na dan mintuna kamar minti 3 zuwa minti 5, sukari da faffe, za a ɗauke shi. Akwai ƙugiya da aka kafa a jikin bishiya. Ƙugiyar nan akan ta za a rataye wannan dafaffen sukari, ana ja har sai ta canza launi ta zama fara. Ƙugiyar alawar sai ta zama fara. Idan ana so a sa mata wani launi, to daga nan ake sa mata launi, inda ake cakuɗa ta lokacin da ta dahu kafin a kai ta kan wannan ƙugiya domin a jata. Za a sa mata launi, akwai mai ruwan toka, akwai shuɗiya, akwai fara. Wannan launuka ana sa su ne domin a bambanta launukar alawar da ake so, amma yau gaba ɗaya za mu yi ne akan farar alawa wacce ba a sa mata kowane irin launi ba. Idan aka ja wannan sukari da faffan sukari, idan ya dahu, sannan sai a ɗauke shi a je a saka shi akan wanda shimfiɗi da aka shimfiɗa. Tabarma ce ake shimfiɗawa, sai a samu garin rogo. To kun ga shi ma rogo abinci ne namu na Hausawa na gargajiya. Idan aka samu wannan garin rogo, sai a ɗauki wannan alawa. Akwai almakashi da ake amfani da shi, ana yayyankawa. Ƙugiyan nan ana jan alawar tsawo take yi, kuma tana da laushinta. Duk ana ɗora ta akan wannan mashimfiɗi, za a dinga yayyanka ta da almakashi. Idan aka yanka ta, ana taɓa wannan garin rogo, ana shafawa yadda ba zai kama hannu ba, kuma ƙuda ba zai bi ba. Sannan sai akwai inda ake cewa magashi, inda ake gasa alawa. Ita kuma shi kuma wani ƙarfe ne ake yin sa kamar teburi. Idan aka yi wannan ƙarfen, sai a tura wuta a ƙarƙashinsa, a shimfiɗa takarda a kai, sai a zo a zuzzuba wannan alawa da aka yanyanka, a sake barbaɗa mata garin rogo, farin rogo a kai, sai a gasa ta. To in an gasa ta, to wannan ita ce gasasshiyar alawa wadda Hausawa suke yi, domin ana iya raba ta a wajen biki, ana iya raba ta a wajen suna, kuma ana iya ba yara idan za su tafi makaranta. Wannan ita ce alawar ta asali ta Hausawa ta gargajiya.